Assalamu alaikum, barkamu da yau, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan channel ta AMU Special Tech. So ƴan uwa kamar yadda kuka sani cewa a wannan channel ta mai albarka a kullum muna kawo muku bidiyo ne akan abin da ya shafi harkar technology musamman ma akan samun kuɗi a internet. So insha Allah a cikin wannan bidiyon a yau ma na zo muku da wata hanya da zaka ciwo bashi ba tare da ka sha bayananka da sauran wasu abubuwa da bibiyan ɗinka da waye-waye ba. So da haka ba ta da ɓata lokaci ba, kawai ku biyo mu je a fara bidiyon. Amma kafin mu wuce kai tsaye ga bidiyon ɗan uwa kada ka manta idan baka yi mana subscribe ba, so ka daure ka taimaka ka danna mana alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawa ka zaɓi all, domin ta haka ne a duk lokacin da muka ɗaura sabon bidiyo kai tsaye YouTube za su sanar da kai. Mun gode. Hello friends, barkamu da dawowa abokai. So insha Allah kamar yadda na yi muku bayani cewa a yau zan nuna muku hanyar da za ka ciwo bashi ba tare da kun sa bayananku da bibiyan ɗinku da sauran wasu abubuwa ba. Za a saka muku kuɗinku daret cikin account naku na banki. So don haka ba tare da ɓata lokaci ba, kawai bari yanzu mu fara aikin. So kamar yadda kake gani da farko za ka shiga dial phone ɗinka kamar haka. So bayan ka shiga dial phone ɗinka abinda za ka danna kawai shine sai ka danna *561 kamar yadda kuke gani, sai ka danna hash. So kana dannawa kawai, amma ba kowanne layi suke badawa. Okay, so kai tsaye kawai sai ka danna shi kamar haka. So kana dannawa kawai abinda za ka yi kaɗan jira shi kaɗan. So bara service temporary. So kamar yadda kuke gani bara mu jira. Okay, so kamar yadda kuke gani gashi sun nuna mana hello friends migo. So kamar yadda kuke gani a nan wajen zaka danna number 1 ne kaman kai tsaye shine loan kaman haka. So kai tsaye kana dannawa sai ka danna send kaman haka. So bayan ka danna zaka dan jira shi kaɗan zai kawo maka nan wajen. So number 1 zaka ga cash loan, number 2 zaka ga 0% airtime wire advice. So ba wayannan zaka danna ba tunda dai yanzu loan din kake bukata, kawai kai tsaye sai ka danna number 1 kaman haka. So kana dannawa kawai kai tsaye sai ka danna send kaman haka. So bayan ka danna wannan send din nan zaka ga sun nuna mana number 1 14 day. So wannan 14 day din da suka bamu, wannan shine adadin kwanakin da za su iya bamu domin mu biya wannan bashin da muka dauka kenan, tunda dai bashi ne dole zaka biya kenan ko. So kai tsaye sai ka danna number 1 kaman haka. So kana dannawa kawai kai tsaye sai ka danna send kaman haka. So bayan ka danna send zaka ga adadin loan din da za su baka. Idan ka gwada a kowanne layi ɗinka sai ka gwada ka gani nawa kaman za su iya baka. So kai tsaye zaka ga mu yanzu a nan wajen sun ce za su iya bamu 2,000 da naira 200. So sannan idan mun tashi biya gashi nan zamu biya 2,000 da naira 200 kai tsaye a nan wajen kenan. So abinda za ka yi kawai a nan wajen sai ga number 1 za su ce za su iya bamu 2,000 da naira 200, number 2 za su bamu 1,000 da naira 100, number 3 za su bamu 500. So wannan 500 din da kake gani idan ina so shi zan dauka, in kuma bana so zan iya daukar 2,000 ko 1,000 da naira 100 da suka ce za su bamu. So yanzu ba mu bukatan daukan wannan bashin. So kai tsaye kawai kana tabawa zai ce ka sa account number ka da za su turo ma da wannan kuɗin da ka ciyo, kuɗin da ka ɗauka. So kai tsaye sai ka sanya shi a wajen. Bayan ka sanya zaka dan jira shi ne kaɗan, zaka ga sun tura maka shi a cikin account naka ba tare da ɓata lokaci ba. So sannan bayan sun tura maka da wannan kuɗin ka, lokacin in biyan yayi, so za su iya kiranka a waya idan baka biya ba. So idan kuma ka biya to normal shi kenan. So in ka tashi biya kai tsaye kawai abin da zaka danna shine kawai sai ka sa *561 kai tsaye sai ka sake danna shi kaman haka. So kana dannawa zaka dan jira shi ne kaɗan kaman haka. So bayan ka danna kawai zaka danna number 1 kaman haka. So bayan ka danna wannan number 1 din nan za su nuna maka a nan wajen number 3 zaka ga fair loan. So wannan fair loan din nan shine zaka danna shi kaman haka, number 3 kenan kaman haka. So bayan ka danna wannan kawai zaka dan jira, yanzu sun ce gashi you don't not have any loan. So kamar yadda kuke dan ban mu ciyo bashi ba, so shi yasa suka nuna mana haka. Inda mun ci bashin za su nuna mana hanyar da za mu biya wannan bashin. So mun gode sosai ku kasance da AMU Special Tech, sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba.